Chelsea na son su yi musaya da kungiyar kwallon kafa ta Juventus akan dan wasanta na gaba da dan wasan baya na kungiyar kwallon kafa ta Juventus din. Chelsea na son ba da dan wasa Timo Werner ta karbi dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Juventus Matthias de Ligt. Tun a farkon satin da ya gabata ne Chelsea ta nuna sha'awarta na daukan wannan dan wasa domin mai gurbin 'yan wasanninta da suka tashi daga kungiyar kwallon kafan. Sai dai Juventus ta yi watsi da wannan tayi da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta mata. Dan wasa Neymar na samun tayi daga kungiyoyin kwallon kafa na nahiyar Turai. Kungiyoyin kwallon kafan da ya hada da Newcastle, Manchester United har ma da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea da kungiyar kwallon kafan sa tsohuwa ta Barcelona na tuntuɓar Farisan Germany akan yiwuwar ɗaukan wannan dan wasa. Farisan Germany ta yi wa wannan dan wasa farashin euro miliyan 50 tun a farkon satin da ya gabata. Sai dai wasu rahotanni na nuni da kungiyar kwallon kafa ta Juventus da ta shiga zawarcin wannan dan wasa ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan dan wasa. Wani lokaci daga yanzu Barcelona ka iya tabbatar da daukan dan wasan kungiyar kwallon kafa ta AC Milan Franck Kessie. Tun a watan Janairun da ta gabata ne kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da wannan dan wasa bayan karewa kwantaragin wannan dan wasa daga kungiyar kwallon kafa ta AC Milan. AC Milan ta tabbatar da daukan dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Liverpool David Origi. Origi dan wasa ne da kwantaragin sai kare da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool bayan tsawon shekaru da ya kasance a kungiyar kwallon kafa ta Liverpool din. Dan wasan ya samu nasarori a kungiyar kwallon kafa ta Liverpool kama daga lashe gasar cin zakarin nahiyar Turai. AC Milan ta tabbatar da daukan wannan dan wasa a matakin kyauta bayan karewa kwantaraginsa da kungiyar kwallon kafan. Chelsea ta kara komawa kungiyar kwallon kafa ta Manchester City akan yiwuwar daukan 'yan wasanninta guda biyu, Nathaniel Ake da dan wasa Raheem Sterling. Chelsea dai na yunkurin daukan wannan 'yan wasanni domin inganta kungiyar kwallon kafan tata wajen tunkara kakar shekarar mai zuwa. Manchester City dai na son sai da dan wasa Raheem Sterling. A jiya Litinin ne kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta zauna da dillalin dan wasa Ousmane Dembele akan yiwuwar karin kwantiragin wannan dan wasa. Dembele da nuni da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona bata cimma yarjejeniya da dillalin wannan dan wasa ba akan yiwuwar zaman sa kungiyar kwallon kafan. Fabrizio Romano ya tabbatar da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United na dab da daukan dan wasan tsakiya na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Frenkie de Jong. Manchester United ta tura ta yin euro miliyan 65 a inda kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ke bukata a biya zunzurutun kudi euro miliyan 86 akan wannan dan wasa nata na tsakiya. Sai dai ana ganin Manchester United tunda tana bukatar wannan dan wasa ka iya yarda da ta yin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta yi mata. Shugaban kungiyar kwallon kafa ta Inter Milan Morata ya tabbatar da sun cimma yarjejeniya da dan wasa Paulo Dybala akan dawowarsa kungiyar kwallon kafa ta Inter Milan din. Paulo Dybala dan wasa ne da kwantaragin sai ya kare da kungiyar kwallon kafa ta Juventus a ƙarshen wannan shekara. Dan wasan ya samu tayi daga kungiyoyin kwallon kafa na nahiyar Turai. Sai dai ana ganin dan wasan ya fi karkatar da akalarsa zuwa kungiyar kwallon kafa ta Inter Milan din akan yiwuwar daukan dan wasan ta na gaba Robert Lewandowski. Sai dai Bayern Munich ta kara wa dan wasan farashi akan farashin da ta faɗa wa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a kwanakin da suka gabata. Bayern Munich ta sa wa wannan dan wasa nata zunzurutun kuɗi euro miliyan 60. Kungiyar kwallon kafa ta Ajax na daddacin mai yarjejeniya da kungiyar kwallon kafa ta Tottenham akan daukan dan wasan ta na gaba Steven Bergwijn. Tun a satin da ya gabata kungiyoyin kwallon kafa suka cimma yarjejeniya akan dawowar dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Ajax. Sai dai wasu rahotanni ne na nuni da kungiyar kwallon kafa ta Tottenham na son a haɗa cinikin wannan dan wasa da wasu 'yan wasanni da ke fafata wasa a kungiyar kwallon kafa ta Ajax, Anthony da dan wasa Lisandro Martinez dan baya. Rahotanni daga ƙasar Italiya sun tabbatar da kungiyar kwallon kafa ta Juventus ta cimma yarjejeniya da dan wasa Angel Di Maria. Di Maria dan wasa ne da kwantiragin sai kare da kungiyar kwallon kafa ta Farisan Germany. Dan wasan dai wasu rahotanni suna nuni da ya fi karkata da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona.
sai dai bai samu tayi daga kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba. River Plate da ke ƙasar Argentina ta tuntuɓi ɗan wasa Luis Suarez akan komawa kungiyar kwallon kafan, sai dai rahotanni na nuni da ɗan wasan ba lallai ne ya amince da tayin da kungiyar kwallon kafa ta River Plate ta yi masa ba. Barcelona ta cimma yarjejeniya da Valencia akan ɗan wasanta na tsakiya domin maye gurbin ɗan wasa Frenkie de Jong. Barcelona ta cimma yarjejeniya da kungiyar kwallon kafa ta Valencia akan ɗan wasanta na tsakiya Carlos Sola. Carlos Sola ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Sifaniya mai buga gurbin namba 10 a kungiyar kwallon kafa ta Valencia. Barcelona rahotanni na nuni sun cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa. A karo na biyu, Arsenal ta ƙara komawa kungiyar kwallon kafa ta Ajax akan ɗan wasanta na baya Lisandro Martinez. Martinez ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Argentina da yake fafata wasa a kungiyar kwallon kafa ta Ajax da ke Amsterdam. Arsenal ta tura tayin euro miliyan 40, a inda kungiyar kwallon kafa ta Ajax din ta yi watsi da wannan tayin. Ajax dai ta yi wa dan wasan ta farashin euro miliyan 50 ga duk kungiyar kwallon kafan da ke bukatar daukan wannan dan wasa. Atletico Fernandes ta tabbatar da daukan dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Manchester City, Fernandinho. Falei pra vocês que dia eu ia voltar. Voltei, hein? Tô aqui, tamo junto. Kungiyoyin kwallon kafa na Arsenal da Manchester City sun cimma yarjejeniya akan daukan dan wasan Manchester City, Gabriel Jesus. Kungiyoyin kwallon kafan sun jima suna kai ruwa rana kafin a cimma yarjejeniya akan daukan wannan dan wasa. An cimma yarjejeniyar daukan wannan dan wasa akan kuɗi euro miliyan 42. Leeds United ta yi wa dan wasan ta na gaba Rafinha farashi akan duk kungiyar kwallon kafan da ke son daukan wannan dan wasa ta biya euro miliyan 65. Kungiyar kwallon kafa ta Arsenal, Tottenham har ma da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United duka na zuwarcin wannan dan wasa. Daga kasar Sifaniya, kungiyar kwallon kafa ta Barcelona na zuwarcin wannan dan wasa tun a watan Janairu. Wasu rahotanni na nuni da dan wasan ya fi son zuwa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Hakim Ziyech ka iya barin kungiyar kwallon kafa ta Chelsea a ƙarshen wannan shekara, inda rahotanni ke nuni da Chelsea bata shirya ci gaba da zama da wannan dan wasa a kaka mai zuwa ba. Tuni kungiyar kwallon kafa ta AC Milan ta tuntubi dillalin wannan dan wasa akan yiwuwar daukan wannan dan wasa zuwa filin wasa na San Siro. Kungiyar kwallon kafa ta AC Milan ta tura tayin zunzurutun kuɗi euro miliyan 15 akan wannan dan wasa na gaba dan asalin ƙasar Morocco. Thomas Tuchel ya tabbatar da wannan dan wasa baya cikin tsarinsa na kaka mai zuwa. Chelsea ta koma wa kungiyar kwallon kafa ta West Ham akan dan wasanta na tsakiya kuma kaftin din kungiyar kwallon kafa ta West Ham din Declan Rice. Tun a farkon kakar da ta gabata ne kungiyar kwallon kafa Chelsea ta so daukan wannan dan wasa, sai dai kungiyar kwallon kafa ta West Ham din bata shirya sai da wannan dan wasa ba, a inda ta yi masa farashin euro miliyan 140. Ana ganin wannan farashi da kungiyar kwallon kafa ta West Ham din ta yi wa dan wasan nata, Chelsea ka iya hakura da daukan wannan dan wasa. Kowane lokaci daga yanzu, West Ham ka iya tabbatar da daukan dan wasa Jesse Lingard, dan wasan da ya zo kungiyar kwallon kafa ta West Ham a shekarar 2020 a mataki na aro daga kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Kwantaraginsa ya kare da Manchester United din a ƙarshen wannan shekara, inda suka cimma yarjejeniya tsakanin kungiyar kwallon kafa ta West Ham da dan wasan akan komawarsa kungiyar kwallon kafa ta West Ham din. Tottenham ta tuntuɓi Barcelona akan ɗaukan ɗan wasanta na baya Clement Lenglet. Lenglet ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Faransa, inda mai horarwa Zabi ya tabbatarwa da ɗan wasan baya cikin 'yan wasanninsa da za su ci gaba da fafata masa wasa a kaka mai zuwa. Tottenham ta nuna sha'awarta akan ɗaukan wannan ɗan wasa a mataki na aro. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da AS Monaco akan dan wasan tsakiya na Liverpool Takumi Minamino. Tun a kwanakin baya kungiyoyin kwallon kafa ke zawarcin wannan dan wasa, sai dai an cimma yarjejeniya tsakanin AS Monaco da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool din akan kuɗi euro miliyan 15 da ƙarin euro miliyan 3 a ƙarshen shekara. James Rodriguez ya ce babban burinsa shine dawowa nahiyar Turai da ci gaba da fafata wasanni. Rodriguez dai ya canza sheka ne daga kungiyar kwallon kafa ta Everton
zuwa kungiyar kwallon kafa ta Al Rayyan da ke kasar Qatar. Kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid da ke kasar Spaniya ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan tsakiya Witsel, ɗan wasan da kwantaraginsa ya kare da kungiyar kwallon kafa ta Borussia Dortmund. Kwallon kafa ta Olympique Marseille na son ɗaukan ɗan wasan kungiyar kwallon kafa ta Tottenham Bryan Gil, ɗan wasan da ya shafe kakar da ta gabata a mataki na aruwa kungiyar kwallon kafa ta Valencia da ke kasar Spaniya. Kungiyar kwallon kafa ta Tottenham ta saka wannan dan wasa nata a kasuwa. Shugaban kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain Nasser El Khalifi ya ce shekara mai zuwa za a ga dan wasa Lionel Messi da ba taɓa ganin irinsa ba. Shugaban kungiyar kwallon kafan ya ƙara da dan wasa Lionel Messi a kaka mai zuwa za a yi mamakin irin bajintar da zai yi, inda yake fatan wannan dan wasa zai taimaka wa kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain musamman wajen lashe Turai, wanda ita ce babban burin kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain tunda aka kafa wannan kungiya ba taɓa daukan wannan gasa ba.